Kamar yadda kuke gani, nan dai sabuwar fadar shugaban kasar jamhuriyar Nijar ce da ake ginawa a halin yanzu, a yayin da aikin ginin ya kai kimanin kaso 75 daga cikin 100 na hanyar kammaluwa. Sannan ana sa ran wannan ginin fadar shugaban kasar ta Nijar ka iya shiga cikin jerin ƙawatattun fadar shugabannin Afirka da suka yi kyau a yankin Afirka baki ɗaya, kuma hakan na nuni da cewa jamhuriyar Nijar na dab da fara jerawa da manyan ƙasashen Afirka da ake alfahari da su a duniya baki ɗaya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ci gaba da taimakon ƙasashen namu biyu da sauran ƙasashen Afirka da ma na duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen rashin tsaro da 'yan ta'adda. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari ya haɗa kawunan mu. Amin summa amin. Buga min take mai kishin al'umma.